ce bari a gidan ko Allah zai samu gaskiya wallahi gidan nan da nake ta neman in cinye na marayin nan a can wajen kan da har a haka to ai ya zama na dan Allah Allah ji kai ko kai Allah ai yaran ne to kai kana talaka baban naka ma na ja da shi balle kai kana haka akwai wata plaza tana nan ta marayu ce a nan cikin garin Abuja na'am ina nan na kusan turmushe Allah Allah ji kai ko kai wallahi cikin daga wani Allah jakar da kake gani ka ganta to wallahi yanzu haka daga kotu nake wani miliyan 5 ce ta wasu marayu turmushe yar banza Allah yo mu wai da wanda isa ya ja da mu a garin ma ga shagen da isa nan muka je wai ni za su kai kotu na turmushe na sa akai ta daga shari'a yanzu gashi alƙali ya tabbatar da gaskiya Allah ba wallahi na turmushe kudin da Allah ne kuma yanzu gida ma zan je Allah ya yake a liman na sanan je kun ga wanda nake ga muku ba mun yi shari'a da shi okay wanda ne zai je kadi wallahi Allah ka gaishe Allah sai taimaka ran Allah kudin na marayu ne ka je na marayu ne yaro in zaka tafi ka tafi kawai ka je ka nemi ai ka je ka dauka tsara tashi kawai ka je ka tafi kawai kenan Allah yana gani a to dama Allah yana nan mana mun san Allah yana nan ai mun san akwai Allah shi kenan Alaji Alhaji kaga